ƙaraminsu kuma babbansu. Yau ce ranar da zan raba sarki da wazirinsa in dasa mummunar gaba a tsakaninsu ta har abadan abadina. Yaushe ya fara rike karfe waska dan bana bakwai ne ba, idan ya rike ma bai san inda zai soka ma ya lahani ya na kansa ya na kasa ka ba. Menene tukuicin wanda ya kashe maka wanda ka yanke masa hukuncin kisa? Wai yanzu kaman malallan ne a kwance, mu wanda ya kamata a ci ya kare sa shine ya sanadiyyar mutuwarsa. Amma yana da kyau ka sani a fada ta kake ba a fadar sarki virus ba. Zan yi maka duk abin da na ga damar yi a nan. Waye wannan haka kuma? Tsohon sanata ne, ta kanshi aikin mu zai soma. Za mu yi blackmailing ɗin shi. Akwai wasu hotunansa da yake sheke ayarsa tare da 'yan mata ya ƙasashe daban-daban. Me ka zo mu lafiya nan gurin? Nace me za ka yi min anan gurin nace da kai? Ba na ƙaunarka, ba na ƙaunar mai ƙaunarka, ba kuma na son ka, ba kuma na son mai son ka. Kuma ko hayaki aka huro ta gidana kai ƙanshin gidan hayakin gidana ban yafe maka ba. Azzalimi, mahukunci, maƙetaci, annamimi, maƙi Allah, ma wanda baya tsoron Allah. Za a ci amana, ni za a ci amana. A yanzu ne gada za ta fara farautar ta, nama ya ƙara yi. Feri. Ajita kuma ina ne kai. Ka banni da su kawai, a mace ko a rayu zan kawo masu. Amma abin da nake so da kai, yayin da ka tattara su za ka yanka su kajin, ka samu abin yanka mai mugun kaifi wanda in ka tashi yankan ba zai baka wahala ba wurin yankawa. Me sunan mutumin da duk wanda ya ji sunansa dan koki suna da kuransa? Mukuni asali. Shi kuma wanda mutane suke ganin girmansa suke daraja shi sai wuce wuri. Wanda ya saba wani ba ya baji. Ina son gwaska ya baji yau.